yawa aha mu je zuwa baba ne suwaye su baba ne suwaye su baba ne suwaye su baba ne suwane ne su baba ne menene Assalamu alaikum salam. To, Dan sarki na yato. Barka kana yato a baya. Lafiya lau. ya yau fara shara. Shi da aikin wanga ne mai martaba ne shi da makaranta tsohon makarantar ga nashi. Duk suna sun bata fada haka ka gani. To ni dai na gama ba su da lokaci na da na wajen aboki na wancan sai na dawo. Wanda sai ka sha. Jami. Alkeman. A'a. Yalla ma fi gira. Ya jalla ma fi gira. Sarkin da ya Allah kai kira wa aiki na. Ina ga tari yake ne wai. Kana sama. Abokina ya kai. Wata gani. Rashi kato. Haba, me yasa duk fada ma na isko rake kawai ake sha. A wuri ya bari baka na wani. Ka sa wani sa ka na boye wurin ka. Ban san kowa ya dame ni shi yasa ka na to na zaman na wurin ka. Kaga yanzu ma ni bari maganan nan mu je ka kai ni wurin Khadija. A wake ya A tsaya akwai wani abu ne. babu kunni abokina mu te. Wata yarda yake ne. Abokina ba haka nan aka ba nan ga turai ba gudana ba. Can turai kuna tashi kawai mu mun ji labarin watsa ɗaya kuka gidan mutane. Nan ga ƙasar musulmai kun ka shigo dole sai mun tsaya mun samu yaro ma'aika shi ya kira mana ita. Kai ɗan wagga. Zo. Ɗan wagga zo. Ka ce ga tari a takam yana kiran Khadija da shi da ɗangwal ɗan gidan sarki kenan wanda ya hito daga turai jiya. Kaji ka sauri ka ka gaya mata. Ina da agora. Ga jariwa atakan to te ka ce mishi ni dankali defensa na ce na hana ta fitowa te ka ce mishi kai ji min ba Ka kira ta. Dankali defenseur ba ta fitowa. Ba ta hitowa. To kai abokin yanzu ya ra'ayi. Ciki za ni. Abokina ba so ka shiga cikin wurin nan. Me ya matsala? Abokina ba so ka shiga. Sakannin cikin za ni. Abokina. Ciki za ni abokina. Abokina. Sakannin cikin za ni. Kira ni na nan ka sai ka hazo. To ya. Assalamu alaikum. Khadija Assalamu wa alaikum. alaikum salam ta kuma Ni Dangwal. danwa Dangwal. gol Dan sarki ya kusuna. sarki ya kuzina Eh. ayo Allah ayo Allah Gode. ayo kakata ka tigi na su ga kyau na ce maka Wajen Khadija na zo. Khadija Eh. to Khadija ke nema Eh. to masha Allah an yi ranar alba To sai ka zo. masha Allah an ka kwambin mutuwa Eh? ina zuwa ka jira ni kawai To sai ka zo. dan sarki ne ko Mm. to masha Allah ka jira ni fa Da yayi. ba ka yi da dan sarki ka ba dan gol ba dan football dan sarki ya kuzuna ba ya kuzuna ba ya ka zuna ina ji da shi dawo